Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu Tech a daidai wannan lokaci. Sunana Salisu Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Muna yi ma kowa barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya da fatan an yi sallar juma'a lafiya dukkan wani musulmi da yake faɗin duniya. Kafin mu je kai tsaye gabatar da shi wannan tutorial ɗin muna buƙatar ka je ƙasa ka danna mana alamar subscribe kamar da ya nuna a ƙasan nan. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗinmu a koda yaushe. Kamar yadda na faɗa muku darasinmu na yau shine na ce zan nuna muku yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo a Instagram ko a Facebook. Dubi da yadda yanzu za ka ga bidiyo a Instagram kana so ka downloading ɗin shi, to da ana amfani da Bitmate a yi downloading ɗin shi. To yanzu yawanci downloading bidiyo a Instagram bai cika yiwuwa da Bitmate ba, sai dai na Facebook ko na YouTube. To yanzu ya za ka downloading ɗin bidiyo a Instagram? Duty yanzu za ka ga saboda yanzu za ka ga yanzu yadda ake fama da shagalin sallah nan za ka ga ana yawan ɗora bidiyoyi a Instagram, za ka kuma kana so ka ga ka downloading ɗinsu za ka ga ba dama. Sannan yawanci kuma irin bidiyoyin da ake ɗorawa a Facebook ba wai irin na Instagram bane, na YouTube ba na irin na Instagram bane. To kafin mu je dai kamar da na gaya muku, wannan dai subscribing ɗin da za ku danna mana shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar samun damar kawo muku bidiyo. Sannan shi wannan subscriber ɗin da kuke gani kyauta ne, ba wai kuɗi ake cira ba ko data ba, kaka ce wai za a cira ma data ne ko wani ba, a'a kyauta ne. A gode. Mu je mu fara bidiyon. Idan kuma mutum yana tambaya ko neman wani ƙarin bayani, akwai link ɗin group ɗinmu na WhatsApp da Facebook da Instagram a wurin description na wannan bidiyon. Sannan kuma in kana da wata tambaya ko neman wani ƙarin bayani za ka yi a wurin comment. Na gode, mu je mu fara bidiyon. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka zo ka shiga cikin Google Play Store ɗinka. Google Play Store kenan, wannan application yana nan za ka danna a kai. Za ka jira shi zai searching zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma za ka zo nan gurin searching wato akwatin nema kenan. Za ka zo ka yi searching ɗin wani application da ake ce ma video downloader, kuna gani, for Facebook. Yadda kuke gani ni gashi ma sun nuno min shi a nan, video downloader for Facebook, sai ka zo ka danna a kai. Bayan ka danna zai buɗo ma su da yawa, ga su nan za ka gani gashi nan tun daga kan wannan na farkon video downloader. To yanzu a nan wanne za ka ɗauka? Za ka janyo wannan na huɗun da kuke ganin shi gashi nan, shi ne wanda za mu yi amfani da shi. Ban sani ba wancan su ma suna yi, ni dai ban gwada na yi amfani da shi ba, amma dai wannan shi ne wanda na yarda da shi, wanda nake amfani da shi. Sannan sai ka zo ka danna a kai. Bayan ka danna zai nuno ma wannan fuskar haka. Yadda kuke gani application ɗin gaskiya yana da kyau, saboda application ne sama da mutum miliyan 10 sun yi downloading ɗin shi. Da application da an ce ma ya kai miliyan 10 mutane, ai ka san in bai da kyau ba za a yi downloading ɗin shi kamar haka ba. Sannan ga mutane sun yi views ɗin shi gashi nan wajen mutum 1066. To kamar da kuke gani na riga na download ɗin shi saboda ba na son bidiyon ya tsayi, ba na so na ɓata muku lokaci. Yanzu bayan ka riga ka yi downloading ɗin shi, me za ka yi? Ka yi installing ɗin shi, sai ka zo ka danna open ɗin nan da kuke gani. To kafin ma ka danna open ɗin, abu na farko da za ka fara zuwa ka je ka yi shi ne za ka zo ka shiga cikin Instagram ɗin naka tukunna. Wannan application ɗin Instagram da kuke gani, ko ya danganta idan ta Opera kake shiga cikin Instagram ɗin naka, kuma dai ta ina kake shiga, ka dai shiga cikin Instagram ɗinka. Za ka jira shi bayan ya riga ya yi searching ya buɗe ma haka, za ka zo kan bidiyon da kake so ka yi downloading ɗin. Bara mu ba ku misali na kuga. Kamar yanzu alal misali a ce in shigo channel ɗin Arewa 24 kamar yadda kuke gani. Bayan ya buɗe alal misali yanzu in ce kamar yanzu wannan gidan Badamasin da kuke gani, in ce alal misali ina so zan yi downloading ɗin shi. To abu na farko da za ka zo ka fara yi, wannan 'yan alamar da kuke gani ta nan gurin haka, za ka zo ka danna a kai. Bayan ta buɗe ma haka sai ka zo ka shiga wannan copy link kamar yadda kuke gani gashi nan wannan an sa copy link, sai ka danna a kai. Bayan ya yi copy da haka, to sai ka fito. Sai ka zo ka je ka shiga shi wancan application ɗin naka da kai downloading, wato Facebook downloader kenan. Wannan application ɗin kenan. Kamar yadda kuke gani sai ka zo ka danna open. Kamar yadda kuke gani sai ka danna open. Za ka jira shi zai yi searching. To abu na farko da za ka fara yi sai ka zo ka kai fasin ɗin link ɗin a nan gurin. Kamar yadda kuke gani nan gurin alal misali, yanzu nan gurin shine za ka matse shi, kana matsewa zai nuno ma paste, sai ka fasin ɗin link ɗin. To kawai da ka fasin ɗin link ɗin direct kawai zai kama downloading. To ni ko da kun ga bidiyon nan gashi ya riga ya downloading. Kawai nan gurin link ɗin nan za ka matse shi ne, za ka yi long tab kamar yadda kuke gani haka. Kamar yadda zai nuna ma paste, to kana danna wannan paste ɗin zai kama wannan bidiyon.
ba wai sai ka danna wani ne sai ka danna wani downloading haka, ba abin da zaka danna kawai zaka ga yana tafiya a nan wurin, zaka ga wani ɗan abu ya fito zirr yana tafiya a nan wurin. To da ya kai nan zai gama downloading. To bayan yayi haka ina zaka ga shi wannan bidiyon da kai downloading, zaka zo ka je ka shiga cikin wannan ɗinka, wannan naka kenan, me wake da suna inda dai album ɗinka, inda wannan ɗinka suke a ciki, zaka zo fallar da ake ce ma insta downloader za ku gani. To me da kuke gani kun gan shi nan wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani kun gan shi. Kamar yadda kuke gani to kun gan shi an yi download cikin sauƙi ba tare da an sha wani wahala. Na gode. Kada dai ku manta kuna tare da channel ɗin Salisu Tech. Kada ku manta dai danna mana wannan jan alama ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Idan bidiyon ya burge ka danna mana like, sannan wannan alamar like ɗin da muke ganin taku shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar samun damar kawo muku videos. Saboda idan ba ku mana like a bidiyon mu, kamar kai ne yanzu mutum ya ma wata kyauta haka, to tukuici shine abin da zaka bashi ka ji ya ji daɗi ka burge, to shine mu wannan like ɗin da kuke bamu shine kamar tukuici da kuke bamu, shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar samun damar kawo muku videos. Mun gode, ku kasance da mu a wani sabon bidiyon.